sa mu kara himma. Baba Tinubu ya ce Mi haƙuri mu jure. gyara kasar mu ne kudirinsa ta kara kima. Baba Tinubu ya ce Mi haƙuri da ɗayan na yadda ya zo da fari. Baba Tinubu ya ce Na gaba jim kaɗan za ya kai mu ga cin maburi. Baba Tinubu ya ce Alkawari biyar ya bara mu faɗa a tsari. Baba Tinubu ya ce Albashin ma'aikata na ƙasa zai ƙari. Baba Tinubu ya ce Da shirin tallafi don rage raɗaɗin laruri. Baba Tinubu ya ce An tara tiriliyan guda a wata biyu da ƙari. Baba Tinubu ya Ga ce haɗi nan 10,200 har ma da ƙari. Baba Tinubu ya ce Za a raba a ko'ina shi ya fitar da tsari. Baba Tinubu ya Ga ce kadadar noma 400 mun zarta gori. Baba Tinubu ya ce Shinkafa alkama da rogo masara da jari. Baba Tinubu ya ce Waɗannan alkawar za su tabbata har da ɗori. Baba Tinubu ya ce Akwai haƙuri mutanen ƙasar mu ku zo mu